أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yawwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 17 ga watan 10 watan Shawwal kenan, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1445 wanda ya daidai da 26 ga watan 4 April kenan, miladiyar shekara ta 2024. ‘Yan uwa, barkanmu da arziki na sake saduwa bayan hutu da muka tafi a mai ɗan tsawo, hutun azumi da kuma hutun sallah. Ba ƙaramin arziki ba ne, mun tafi lafiya kuma yanzu mun sake haɗuwa lafiya. Babban al'amari da ya kamata mu wa Allah shine mai godiya. Mutane nawa ne a wannan lokaci wajen less than 2 months yanzu, ko da kafin a ce azumi zai kama, wasansu suna da lafiya, su ma ba su zaton ba za su kai sallah ba, da yake ɗan adam yana da dogon guri, amma yanzu suna nan a ƙarƙashin ƙasa. Allahu akbar. Ashe ba iyawanmu ba ce, ba dubaranmu ba ce, sai mu ƙara wa Allah godiya. Ya yi muna ɗahiri, ya yi muna jinkiri, ya yi muna alfarma ta ya ƙara jan kwananmu. Don haka Allah, muna gode maka akan wannan ni'ima da kai muna. Su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan lokaci da ma kafin wannan lokaci, ya Allah ka karɓi bakuncinsu, ka gafarta musu, ka kyautata makwancinsu ya Ubangiji. Marasa lafiya, ya Ubangiji, ya Allah ka ba su lafiya. Wannan tashin hankali da tsanance-tsanance na rayuwa, ya Allah kai muna sauƙin shi. Allah ka kawo muna agaji, ka kawo muna ɗauki. Talauci da halin ƙaƙanike da hali na tsanani, ya Allah ka kawo muna ɗauki, ka kawo muna sauƙi a cikin wannan hali, ya Ubangiji. ‘Yan uwa, kafin mu tafi a wannan littafi mai albarka na al-ahkamu sultaniya wal wilayatid diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. A wannan littafi
duk da cewa mun so mu gama a babi na 17 kafin a tafi hutu, amma qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Abinda Allah ya so shi ya kasance, ba mu samu gama shi ba. Akwai fasali ɗaya da ya rage muna, shafi na 253 kenan. Don haka za mu ɗora da inda muka aji, insha Allah. Muna fatar abinda ya rage muna ƙila kafin sallah, ba sallah nake son cewa ba, kafin next year, dan babi 3 kenan ya rage muna da fasali ɗaya. In Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allahu za mu ƙarasa shi, sai mu samu wani littafi. Har yanzu muna maraba da shawarwari, duk wanda yake da shawara ya kawo mana, sai mu duba littafin da ya kamata da irin buƙatocin da muke da su. Wannan dai littafi ne na siyasa a musulunci. Yanzu kuma za mu ga fage da mutane suke da buƙata na ilmanta a ciki, mu karantar a wannan da ikon Allah. Fatar Allah ya ja kwanan mu cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon yin haka. Don haka muna maraba da shawarwarin ku insha Allah. Amma dai a zato na kila karatun nan zai kai shekara, saboda babi 3 ne. Wannan littafin in ba ku manta ba, tun lokacin da muka fara shi a February 17 ga watan February shekara ta 2017. Yau shekara nawa kenan? 17 can kusan shekara 5 kenan ko? Bakwai ko? Don haka wannan littafi mai dogon zango ne. Ga yawa dai yana da shi fasali 20, sannan bayan wannan game da kuka sani sati ne ake karatun, kuma muna bayani sosai abinda Allah ya hore muna. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu karanta wannan fasalin, shafi na 253 a littafan da suke hannunku insha Allah. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala yace faslun wa amma iqta'ul ma'adini wa hiya al-biqa'u allati awda'aha Allah ta'ala jawahir al-ardi fa hiya darban zahiratun wa batinah. Fa amma adh-dhahira fa hiya ma kana jawharu hadha al-mustawda'u fiha baridha كمعادن الكهل والملح والقار والنفط، وهو كالماء الذي لا يجوز إقطاعه والناس فيه سواء يأخذه من ورد إليه. yace faslun fasali na ƙarshe a wannan babin da muke na 17 shine yake cewa ga iqta' da abin da ya shafi ba da concession na alma'adin a mineral resources. Muna ji ko? Me ake ce musu? Albarkatun ƙasa ko? Ma'adanai, yes. Hausa maɗin ce, ma'adanai, albarkatun ƙasa. In ba ku manta ba, can mun yi magana akan filaye wanda ake ba da concession, da filaye wanda za a baka ka gina makaranta ko ka gina gidanka. To yanzu filaye ne, yanzu ba filayen ba, a'a ma'adinai waɗanda suke kwance a leme a ƙarƙashin ƙasa ko a ban ƙasa, su ne ake magana. Haka kada mu ɗauka wai yanzu wannan ci gaba yanzu ya zo na magana na abin, a'a tun can za mu ga abin da ya faru. Yace waɗannan ma'adinai su ne wurare waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya saka wasu jawahiral arzi, ma'adanai na ƙasa, albarkatu shine jauhar. Yan ka ce jauhar da larabci ana nufin gems, kila ma daga nan da aka gems, abubuwa masu daraja, irin duwatsu masu daraja, irin zinari, irin azurfa, irin lu'ulu'i, irin murjani da ke su ce abin nan cikin ruwa yake, amma ai duk ma'adanai ne kuma cikin ƙasa ne ai.
yace fahiyya darbani sun kasu gida biyu, zahiratun wa batina, da wanda ga su ga fili ba sai an gina ba, wannan albarkar ƙasa ce ba sai ka gino ba, wa batina da wadda take ƙarƙashin ƙasa sai ka wahala an gina sannan za a same ta. Fa amma zahira, albarkatun ƙasa ma'adinai waɗanda suke a fili, yace fahiyya ma kana jawharu hal mustada'u fiha barizan, shine wanda ya kasance abinda wannan abin na albarkatu gashi nan bayyane ana ganin shi fili da fili. Yace kamar ma'adinul kuhuli, kamar ma'adinai na alkohol a kwalli, mun gane ko jama'a ko kwalli a nan ana ce ma kwalli alkohol, mun gane, sannan kuma ana ce ma alkohol wannan na abin da ke burasuwa, kun gane ko? To amma nan dai yana nufin kwalli kamar da mai fassara shi. A wal milhi, da gishiri, ashe ko gishiri ma'adini ne, mineral resources ne jama'a, dan wasu ba su da shi. Wal ƙar da ƙaro, wan nifti da fetur, Allahu akbar. Wannan nifti fa da ku duba shekara 1000 da yan kai aka yi wannan littafi, gashi yana magana fetur, an ka ce an nift fetur kenan, tun wancan lokaci akwai shi. Yace wa huwa kalma alladhi la yajuzu iqa'uhu, yace kamar ruwa ne wanda ba halatta a ba mutum shi a mallaka mashi a ce naka ne permanent, saboda na jama'a ne. Kamar da kasan ruwan teku ko ruwan marmaro ba a cewa wannan mallakar ka ne ila yawmil qiyamati, amma filaye ana haka ko, a zo a yi maka awardin land shekara 99, kadai a ce ba naka bane, bayan shekara 99 ka sake apply a baka, kai kan naka ne, kana iya sai da shi, haka ne. To ban da irin wannan, ko da an baka sai dai a yi ma iqta'u, mun gane ko, na ba na tamlikin ba, wanda za ku yi PPPA da ake cewa ko public private partnership da gwamnati, kamar da muka karanta baya. Yace kamar ruwa ne wanda baya halatta, wannan nasu fihi sawa, mutane duka ɗaya suke, don haka na gwamnati ne. Ya akhudhu man warada ilayhi, duk wanda ya zo ya yi amfani da shi gwargwadon buƙatar da yake yi. Kai idan ka samu gishiri gashi wannan baka cewa ka tarkace shi ka ce naka ne, a'a za ka yi amfani da shi gwargwadon buƙata, in ma wani ya zo shi ma ya yi amfani da shi gwargwadon buƙata. Saboda me? Saboda kamar ruwa ne na teku, ba wanda zai cewa ni kawai za amfani da wannan ruwa, ba wanda ya isa ya amfani da shi. Jama'a mun fahimci wannan? Sai ya kawo hadisi yace rawa Thabit ibn Sa'id an abihi an jaddi أن الأبيض بن حمال استقطع رسول الله صلى الله عليه وسلم ملح معرب فأقطعه، فقال الأقرع بن حابس التميمي يا رسول الله إني وردت هذا الملح في الجاهلية وهو بأرض ليس فيها غيره، من ورده أخذه وهو مثل الماء العد بالأرض. فاستقال الأبيض في قطيعة الملح فقال قد عقلتك على أن تجعله مني صدقة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو منك صدقة وهو مثل الماء العد من ورده أخذه. الله أكبر. ga hujja nan, wannan hadisi wanda malam ya kawo hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya kawo shi a Kitabul Ahkam, hadisi mai lamba ta 2380. Ibn Majah shi ma ya kawo shi a Kitabul Ahkam din a hadisi na 2475. Imamu Darimi ya kawo shi a cikin littafin shi ma, amma shi ba Kitabul Ahkam ba, Kitabul Buyu, littafi na cinikayya, shi kuma hadisi na 200 hadisi na 2608.
kai kan hadisin nan Imam Al-Albani ya ce hasan ne, wato hadisi mai daraja ta biyu bayan ka ce sahih, hadisi ne da ingantacce a takaice. Kun gane? To wannan hadisi me yace? Shine wani Sabit ibn Sa'id, wani ɗaya daga cikin sahabbai ne ya ruwaito. Mun gane ko? Shi wannan da ya ruwaito daga kakan shi, to Sabit ya ruwaito daga baban shi, shi kuma baban shi daga kakan Sabit ɗin nan, baban shi kenan ko? Muna biye? Yace akwai wani mutum da aka ce ma Al-Abyad ibn Hammal, sunan shi Al-Abyad, kamar ka ce fari, Al-Abyad fari, amma haka ne sunan shi, bin Hammal. Ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka mashi wurin inda ma'adinin gishiri yake na Ma'arab. Mun gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bashi wannan concession, ya mai awardin din wannan wurin. Ana haka sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, ana ce mai Al-Aqrab ibn Habis, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin jahiliya kafin musulunci wannan wurin na taɓa zuwa wurin, yadda tradition yake shine duk wanda ya zo ya ɗibi gishiri gwargwadon buƙatar shi ya bar masaura su yi amfani, ba a mallaka ma kowa shi, na jama'a ne. Saboda dalili ya Rasulallah, duk a wannan ƙasar gaba ɗai babu wani ma'adani na gishiri in ba wannan wurin ba. Don haka kun ga ana haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin shi yi magana, wa aka ba wannan wurin? Al-Abyad. Mun gane ko? Wannan Al-Abyad sai ya ce ya Rasulallah, shi Abyad ibn Hammal, ina son in sauka akan hakkina da ka bani, in sauka akan wannan, saboda na ji ba duk a ƙasar nan babu inda ake gina gishiri, inda ake samun gishiri in ba wannan ba. Amma abin da nake son a yi min alfarma, tunda an riga an bani na maida, amma ina son ya zama matsayin sadaka gare ni, ya zama kamar naunenin maidan ma jama'a, duk wanda ya ɗibe shi ya ɗiba kamar naune na mashi sadaka, za a bani ladan. Kun ji wayo, kun ji hikima ta sahabbai. Annabi ya ce na maka iƙala, ka sauka da hakkinka, akwai shi a cikin ciniki, ka wa mutum, ka sai dan ma mutum abu, a ƙila yana cikin damuwa, ya zo ya sai da shi distress sale ake cewa ko? To idan ya samu kuɗi, kaga lalle ya damu da yana son na bukata, sai kake wane na maka iƙala, yanzu na ga ka samu kuɗi, mai da kuɗin nan, mai da wannan kuɗin yadda na sai dan maka, doki kayanka, sai zama kamar matsayin bashi kan ba. Shine Annabi ya ce duk wanda yawa wani iƙala, mutum ya yi distress sale ko kuma sai da abu bai tada sai da shi ba, ko ya sai da wani abu ya dawo yana da bukatar shi, je wani gaya min yadda wani ya mashi iƙala, rago ya sai da mashi ya sai da mashi rago, ba a daɗe ba sai zama harkar abin nan suna ta kama shi, kuma lalle ragon ne ya kamance a yi suna da shi, don ya yi kiwon shi kuma rago ne babba. Sai ce mashi wane, na ga ai maka yanzu baka isan wannan ragon da ka sai da min, don haka ragon da ka sai da min ko wata ɗaya ko wata biyu, mai da kuɗin nan ka ɗauka ka mai da. Bai ce shi ƙara mashi ba. To shine Annabi ya ce duk wanda ya wa wani irin wannan iƙala, shi kuma Allah zai kau da kai daga tuntuɓe ne ranar alƙiyama. Mutum ya yi babban lahisa ce wuce, ya gani zai shiga wuta, ya yi wani laifi a ce wuce, me ya yi? Kau da kai ya yi, ga riba ga komai. Wani ya sai don maisa abin ga distress sale, saboda yana cikin abin nan, ka ce mai malam mai da kuɗinka, mai da kuɗi, mai da wannan kayan an shi kuɗinka. Saboda kun san idan ka sai da ma mutum abu fa, no matter how, in dai babu option na al'aib ko cuta, da kun bar wannan wurin
albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, haka annabi ya ce ko masu ciniki biyu suna da zaɓi in sai dan maka wannan waya din ka bani kuɗi, as far as muna wurin nan ba mu tafi ba, ina da dama in ce maka na fasa sayi, amma ina barin wurin kowa zo ba wanda ya sai tada cinikin nan. Dalilin da zai sa a tada cinikin nan shine na farko ya zamme akwai khiyarul aibi, akwai khiyarul muzabana. Kun gane wannan waya ana sai da ita 10,000, ka sai dan mutum ita 500,000, wannan ƙwaruwar ta yi abin to ana walwala ciniki akan wannan dan ta wuce wuri ba a iya ɗaukata. Amma dan ana sai da shi 10,000 ka sai dan mutum shi 30,000 ka ƙware shi, ko da ke ba ƙwara ba ce riba ba komi ba abin nan dan ana iya affording ɗinta. Ko kuma al'aib ka wa mutum ka cuce shi bai san da akwai deception ba, ka sai da mashi in ya zo za a tada wannan ciniki. To in ba haka aka yi ba, sai in mutum ya ga dama da kanshi ya walwale maka ciniki, ya ce wani malam na walwale cinikin in kana so. Kun gane? To shi wannan al-Abyad bin Hammal lokacin da ya ji al-Aqra bin Habis ya ba annabi wannan labari, kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam lalle wannan wurin ya kamata a ce yana ƙarƙashin gwamnati ba na kowa ba ne. Kafin shi magana sai shi Ammal ya ce ya Rasulallah na sauka akan wannan ba ne da aka yi, amma ina son ya zama matsayin sadaka gare ni, duk wanda ya ɗiba yanzu a mai sai annabi ya ce an yi maka wannan. Allahu akbar. Me za mu iya fahimta a wannan? Za mu iya fahimta cewa ashe ma'adani wanda ya zamo irin wannan, musamman wanda ya zama shi kaɗai ne ba wani mutane wasu wadatu da shi ba a solli a mallaka ma wani a ce nashi ne. Amma abin da ya zama gashi nan bila adadin ba a san iyaka ba, ana iya mallaka ma wani, mallakawa ta abada ko a mallaka ma ka zo ku yi partnership da gwamnati kamar da muka karanta can baya. Mun fahimci wannan, mun ji abin da ya faru ko? Don haka shi wannan al-Aqra bin Habis at-Tamimi yace mai, don haka wannan kamar ruwa yake, kamar da ka san ruwan teku ko ruwan gulbi ko ruwan marmaro, mutane kowa zai amfani, ba a cewa na wani ne, don haka ba wanda ya isa shi amfani da shi. Ruwan da muka karanta wanda kana iya mulki akan shi shine ruwan da kai ka fitar daga rijiyarka, kai ka gina, kai ka fitar da rijiya. Amma wanda ba ruwa irin wannan na Allah wanda ba wani kokarin ka a ciki, to baka isa ka mallake shi kai kadai ba. Don haka mun ji wannan. Qala Abu Ubaid yace al-ma'ul id, ruwa wanda aka yi tattali, wanda aka aje, huwa alladhi lahu mawaduhu tamudduhu mislu al-uyun wal abad, shine ruwan da ruwa, kun gane ko, irin ruwan korammu da irin ruwan rijiya, irin manya-manyan rijiyoyi wanda ga gari, kun gane ko, duka na al'umma ne, kila dabbobin mutane suna zuwa su sha, to ba a cewa ta wane ce kawai. Kun gane? Wa qala gairu, wani daga cikin wanda ba Abu Ubaid ba yace, Abu Ubaid na malamin lugha ne, yace huwa al-ma'ul mutajammi'ul al-mu'addu, ruwan da aka ce ma al-id shine ruwa wanda ya tattaru kuma aka yi tattalin shi, kamar irin ruwan dam ko ruwan da aka wa gando, to irin wannan ba a mallaka ma mutum guda. To fa in uqti'at hadhihi al-ma'adin adh-dhahira lam yakun li iqta'iha hukmun. Kun gane? Wa kana al-muqta'u wa ghayruhu fiha sawa, ko da an yanka ma mutum an yi mai awardin, an bashi, an mai concession, to kamar ba a yi bane, da shi da wanda ba a ba duka ɗaya ba, da wanda aka ba da wanda ba a ba duk ɗaya suke wajen amfani da shi. Ashe jama'a, a ƙarƙashin daula ta musulunci duk abin da ya zama irin wannan na general usage na jama'a ba a mallaka mu mutum ɗaya. Wa jami'u man warada ilaiha uswatan mushtarikuna fiha,
duk wanda ya zo yana da damar ya ɗiba gwargwadon iko. Yanzu jama'a, wajen da ake ɗaukar yashi, kun gane, in dai ba gwamnati ta ce sai an biya ba saboda wani abin nan, wani bukata don gyara wurin da me, to ba wanda ya isa ya ce wannan wurin nashi da duk wani mineral resources da ka sani, ba wanda ya isa ya ce nashi ne, na gwamnati ne, ita za ta yin abin da ta so da shi. To fa in mana'ahum fi al-muqti'u minha kana bil man'i muta'addiyan wa kana lima akhadahu malikan. Yau an bashi wannan wurin, kila gwamnati ta bashi, sai ya zo ya hana kowa. To hana kowa din nan da yayi ya wuce gona da iri, ya ta'addanci, dan ba nashi ne shi kadai ba, saboda dama an gaya muna da wanda an ka ba da wanda aka ba duk ɗaya suke. Don haka ashe ko da gwamnati ta ce kai amfani da wannan, da wanda ya aka ba da wanda ba a ba duka ɗaya suke, kowa zai yi amfani da shi. La'annahu muta'addin bil man'i la bil akhdhi. Don haka shi ma yana da dama duk abin da yake so ya ɗiba. Inda ya ta'addanci shine ya hana kowa, amma shi ma yana da dama ya amfani da shi yadda kowa ya yi amfani da shi. Jama'a, ruwan teku ka samu kai amfani da su, ko ruwan gulbi yadda kaga dama ka ɗiba iyakacin ɗiba ka zo da tanki ka yi ta ɗiba, amma ka ce kowa ba zai amfani ba, to wannan ta'addanci ne. Ka hana kowa ya amfani da shi, wannan ta'addanci ne. Mun gane ko jama'a? Fa kuffa anil man'i wa surifa an mudawamati al'amal. Don haka sai a hana mashi kange mutane da yayi, a ce a baka da iko. Mun gane ko? Kuma wannan aikin da yake yi kada ya zama a bashi dindindin har ya ji cewa kamar nashi ne, la'alla yuthbituhu iqta'an bis-siha. Dan saboda idan aka bashi a kwana a tashi, kila kaka da kakanni ko shekaru zai fara filin nashi ne. Kun san haka ɗabi'a take ta rayuwa. Mutum ko abu ba nashi bane, idan aka daɗe yana amfani da shi zai dawo ya fara filin nashi ne. Yanzu ko gida ka ara mutum ya shekara 10 aro, babu wani ɗan abu da yake ɗan bada, ko da peanuts ne. Kun gane? Wannan abin da kake badawa a shekara 10, a shekara 20, ya kake gani? Kai bal ma yadda ka'ida take, akwai tsari na idan mutum ya yi ɗauki wasu shekaru yana zaune a wuri, babu wata magana da aka yi mashi, mun gane, ya zama nashi fa. Ko da wannan na nan bai taɓa magana ba, bai taɓa cewa komai ba, aka yi shekara kila 50 baka taɓa magana ba, kana wucewa kana gani ya yi gini a wurin, ya yi mi da sauransu, sai can ka dawo ka ce naka ne. Ai ko a tsarin karantarwa a namu na zamani ana cewa duk wanda ya nemi equity, ko you must come with clean hand. Bai cikin dokoki na equity wai wannan filinka ne saboda kai kafi kowa haƙuri, kai ne damo sarkin haƙuri, filinka ne, ka kullum kana wucewa, tun wurin nan yana da itace, har a zo a sare itace, a zo a yi clearing ɗin wuri, a zo a fara foundation, a ɗaga gini, har a gama gini, a yi fenti, wai sai an gama wannan, wai sannan ka zo ka ce ai filinka ne. Kana wucewa, amma in wani dalili yasa baka sani ba, ila baka nan ka tafi wani gari shekara da shekaru, ko ka je an ɗaure ka, Allah ya tsare mu, to wannan kana da dalili, legitimate dalili. Dan shi ne a irin waɗannan abubuwan da ake son, in kama ara ma mutum, yes, ka sa shaidu, a yi takarda, wani irin endowment ne kake son kai, wani irin waƙafi ne. Akwai charitable endowment, akwai kuma namanci ɗaya ne. Wannan charitable endowment shi ne wanda za ka fara ka ce to yanzu wannan wurin zan yi amfani da shi a shekaru kaza, bayan shekara kaza
na ba da shi fi sabilillahi, ko kuma zan yi amfani da shi a tsawon rayuwata, in na mutu a bar shi fi sabilillahi ya zama waƙafi. Mun gane ko? Na biyu da nan manta shine familial endowment, shine wanda yake dawo ma iyalinka, a fara charitable act da shi, amma ka ce in kan mutu ko bayan shekara guda ya dawo hannunka. Kamar akasi ne da familial endowment da charitable endowment. Kun gane? Wannan duk an yarda da su a shari'a. To don haka in ka ce ma wani ga abokinka ka ara mashi gida har iyakacin ranka ko har iyakacin rayuwar shi, to a rubuta. Kada a bar abin haka fa. Dan in aka bar abin haka, rayuwar shi ta yi tsawo shekara 40, kai ka san cikin shekara 40 ne ya ji daɗin zama, zai ƙaru aure. Kun gane? Yaran shi da aka haifa a gidan tun suna 'yan ƙanana yanzu sun balaga, an fara musu aure. Yanzu uwar shi za ta ce to bari in baka wannan ɗakin, ni kuma in koma wancan ɗakin ƙofar gida. Daga nan ko da aka ahamuwa duk sun gada gidan. Kun gane? Don haka a sa shaidu, a sa abin nan, ya me ka bashi a wannan gida, a'a na ara mai iyakacin rayuwata ni mai gidan, ko kuma a'a na ara mashi wannan gidan iyakacin shi rayuwar shi. Ra muna ta haɗuwa da irin wannan cases, musamman wajen rabon gado. Akwai wani gado da na raba, abin ya bani tausayi. Duk yaran da suke gidan da suka yi aure duk sun ɗauka gidansu ne. Mutuwa mai tuna asiri. Sai bayan shi ainihin abokin shi mai gidan ya rasu, aka tada wannan malli, ce ga gidan shi kaza. To ka san ba a raba gado sai an je an gani. Ka shiga gida, mu shiga wannan ɗaki, zabban tausayi. Yaran suna ta mamaki, ba gidansu bane. Dan su kai kan kowa da wa da ƙane da mi duk sun an ɗan gita musu an yi gida ciki, zabban tausayi. Kun gane jama'a ko? To dukiya ce ba ina ba kai mai rabon gado ba taka wace balle ka ce su ba su ko me. Kun gane ko? Amma dai amicable way, alhamdulillah an samu an yi settling ɗin wannan issue irin yadda ba a yi abin nan nasu ba, amma dai gida dai na magada ne. Mun fahimci wannan? To jama'a, to wannan shine mala yake cewa in ma an yanka mu wani, to a samu wani abu da zai lalata wannan ownership din. Kamar da in ka ba mutum gidanka, don gudun wannan, ko da peanut ne, yanzu gida ne ka ara mashi, in ma ana gudun wannan, ban ce kada ka bashi 100% ba, in ana ba da haya gidan nan miliyan 5 a shekara, ka ce wane duk shekara ina son ka kawo 100,000. Kun ga ba komi bane ko? 100,000 din nan will serve as evidence da shi ma a koda yaushe yana filin din me nashi. Don shi ne, don me kake ganin experience ya tabbatar da mahiyan waɗanda suke zaune gidan gwamnati suna rafashewa ba su yin gida, amma wanda yake gidan haya kun gane ko, tun ma bai gama gidan shi ba, jama'a, wanda yake gidan haya wani yake koma tun bai gama, ce in ina ciki zan karisa. Amma in gidan gwamnati ne sai shekara 10, 15, 20 ritaya ta zo, tashi hankali ya zo, bai mallaki gida saboda ya rafa shi. To ana son, saboda me? Saboda gidan gwamnati ana cire ma baka ko sani baka ko ji, amma gidan haya fa wallahi sai ka ji. Kun gane? To shine yanzu a yi abin da zai lalata wannan filin nashi na me, na cewa nashi ne. Jama'a mun fahimci magana da malam ke yi ko? Kai ka yana son ya nuna maka cewa duk hilin da ake tarayya da shi na jama'a bai kamata a ba wani shi concession. To yanzu jama'a mi za mu ce kamar irin abin da ya shafi yanzu irin da ake ba mutane rijiyar mai da wani ma'adani, ba kyauta ake ba su ba, haka ne? Ko a dokanmu ta ƙasa ba kyauta ake ba su ba, me ake ba su? Leasing ne ko? Sai a ba su zuwa wasu shekaru
bayan shekaru ne an ga gwamnati ta ga dama ya dawo hannunta, in ta ga dama ta sake ma wani renew, in ta ga dama ta karbe ta ba wasu. Kun gane ko? To wannan shi ya kamata. Amma a ce an mallaka ma kamar da ake mallaka maka gidanka na kanka, to baya halatta. Ya lokacin mu? To lokaci ya tafi ko? To yace Allah yathbitu iqba'an bi sihhati aw yasira ma'ahu kal amlakil mustaqir, kamar irin yadda mutum zai mallaki property tabbatacce, to sai a sa duk wani abu da zai sa mutum ya yi filin din wannan cewa ba nashi bane. To jama'a sai mu dakata a nan. Yau mun ji magana akan ma'adanai waɗanda suke ga fili, ko ba haka ba? Aka ce musamman idan ma'adanai irin waɗannan za a bar su for public interest, for public use, ba za a mallaka mutum ba. To wani sati in Allah ya kai mu da iko, za mu shiga ma'adanai su kuma waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa, su ne albaɗina, irin su fetur, irin su zinari, irin su azurfa, da duk wani abin da wanda ake haƙowa. To insha Allah wani sati za mu yi bayani shi. Fatar abin da ni faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Ina ganin in akwai tambaya sai a yi insha Allah minti 1 ko minti 2, in babu kuma insha Allah sai mu tsaya a nan. Ina fatar kamar da nace duk mai suggestion na karatu littafi insha Allah sai ya kawo, sai mu zauna mu yi betin insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.